yar fulani ku sauka riga dai dan garba wayanta ya hana na kwana baba waya ga shuga baba ya naga kwana biyu sai suke kake yi ne ka ji dan nan da rashin kunya shikenan baka so na yaske dan baka da mutunci wannan dan da kake ganin shi hali na ebo wallahi hali na ka ebo gaba daya na gulma da abin nan wallahi shirye ka ne ina tsufa wala kadan ne kawai shiga rani kadan ake jira to bari ka ji in wa haske ka ga nake yi na san da ka je ka iya faɗa ba ni ne yau da kai da dare na yi nake zuwa kurumfan mai shayi in je a haɗa mun kwai da indomi guda 80 zan ci shanu kwaya 3 duk dare akuya da a gasa mun shi haka zan ci tattabaru guda 5 ake yanka mun duk dare dole ka ganna na yaske duk wanda ya karya mai kukan na akwai ba Allah ya dine mai kace na ce duk wanda ya karya mai kukan na akwai ba Allah ya dine mai